Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana ɗalibai barkamu da wannan lokaci. Yau insha Allahu za mu ci gaba da nazartar hanyoyin raba mixture. Za mu magana ne akan hanya ta huɗu wato evaporation. Evaporation is a process in which a liquid changes into its vapor by exposing it to air or by heating. Wato evaporation wani hanya ne da ruwa ke canzawa yana komawa yanayi na iska. Yana wannan canji ne sanadiyyan barin shi buɗe iska na bugun shi. Za ga yana ragewa a hankali yana bin iska ɗin nan har ya zo ya ƙare gaba ɗaya, ko kuma lokacin da aka dafa shi aka tafasa shi, lokacin da ake tafasa shi ana heating ɗin shi kenan, to za ka ga cewa a hankali yana bin iska, wani tururi na fita daga cikin shi yana bin iska har ya koma ya zama iska gaba ɗaya. Wanga yana faruwa da abubuwa waɗanda suke dangin ruwa da dama. Aka ce wannan hanya na evaporation it is used, ana amfani da shi to obtain the solid component from a homogeneous mixture of solid liquid. Ana amfani da wannan hanya na evaporation lokacin da aka samu cakuɗuwa tsakanin ruwa da wani abu da ya narke a cikin shi, daskararren abu da ya narke a cikin shi, solid kenan, kama a ce gishiri wanda ya narke cikin ruwa, an samu ruwan gishiri. To lokacin da ake so a ciro gishirin nan daga wannan ruwa, to ana amfani da wannan hanya na evaporation. Lokacin da ka ɗauki ruwan gishirin nan ka sa a tukunya, ka sa shi a wuta ka dingi dafa shi, za ka ga wani tururi na tashi, to ruwan kenan yake hita. A hankali ka ci gaba da heating ɗin shi, kana dafa shi, za ka kai lokacin da ruwan gaba ɗaya zai hita daga cikin wannan tukunyan naka, abin da zai bari shine gishirinka. To wannan hanya ne na raba wannan gishirin da wannan ruwan. Mun fahimta ko? Shi yasa aka ce example aka ce salt solution, ruwan gishiri. Duk lokacin da ake so a cire gishiri daga cikin ruwa, ana amfani da evaporation domin a raba su. To a nan nake cewa sai mun haɗu a darasi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.